wato shi sunna yana daga cikin abin da ya samu gabatan mu suke jinkirta karantar da hadisi kwarai da gaske. Shi hadisi dan a karanta shi a fahimce shi sai an fahimci wasu ilmoma. Daga cikin ilmoman ilimin adab da ilimin tarihi, a cikin tarihi musamman ilimin sira, wannan zai taimake ka ka fahimci mulabasat da ke kewaye da kowane magana, ka fahimci wace irin bi'a ce ma bi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wannan bi'an zamani.